مونجا مونجا wannan nake so da kai in an jima ta tarke zan mutu ba zan cire su ba sai ka mun alƙawari zan kai ka wajen babanka zaka sako min shi zan sako shi ma zan sako shi ban ji ba zaka sako shi mallam ba koyi kai mun alƙawari na mallam na mallam ba cire ba sabawa tsakanin ni da kai mallam ka cire layin yawa ka cire layin an cire an gama za a cire layin kuma kuma kan kuje daga za a cire layi yau shikenan to ba damuwa ye zan doke layin nan ye zan cire su ciao.